Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a ina muku fatan alkhairi. Jama'a duk wani dan Najeriya musamman wanda yake bibiyan fina-finan Hausa, ina fatan ya san wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kuke gani sunan shi Malam Lawan. Kwanan nan wani bidiyo ya ta trending wanda nayi live aka yi screen recording aka dora wanda nake magana akan ishin wannan bawan Allah da bashi da lafiya. Da farko wannan bawan Allah sunan shi Malam Lawan dan Hausa film ne. Ban san shi ba, ban da wata alaka da shi. Abin da na sani kawai ni masoyin shi ne, ina kallon film din da shi. Na je Kano Zoo Road. Muka haɗu da wani yake ce min ai Aminu mun san irin abubuwan da kuke na TikTok muna gani muna godiya da Allah, akwai wani bawan Allah da shi ma ya kamata ku taimaka mai. Sunan shi Malam Lawan dan Hausa film ne. Wannan wada kaza yana gida yau kusan shekara 2 kafofin shi sun daina aiki. Nace inna lillahi mu je gidan, muka tashi muka tafi gidan su Malam Lawan. Na je na same shi a cikin wani hali da a yanayin da na fara ganin shi ma ban ji daɗi ba. Muka gaisa, na gabatar mai da kaina, na ce mai an kira ni ne saboda akwai hanyoyi da muke bi mu taimaka wa bayan Allah ire-iren ka wanda ba su da lafiya kuma ba su da masu taimakon su. So mun zo mu yi iya abin da za mu iya. Amma a matsayin ka na dan fim nayi mamaki a ce kana ciwo har tsawon shekara 2 a ce an rasa wanda zai taimake ka. Yace gaskiya an samu wanda suka taimake shi alhamdulillah. Na ce to zai iya mun bayani in ji a cikin hira. Ya ce gaskiya Hadiza Gabon ta fi kowa kokari a 'yan mata industry cikin wanda suka taimake shi. Hadiza Gabon Allah ya saka miki da alkhairi, ta kashe mai kuɗi kusan kimanin 60,000. So wannan magana ta mun daɗi saboda shi taimako bai yawa bai kaɗan alhamdulillah. Na ce to banda ita fa. Ya ce mun akwai lokacin da Adam Zango ya zo yin film din Asin da Asin, ya ji labari yasa aka ɗauko shi aka kai shi hotel wajen Adamu. Da Adamu ya ga yanayin da yake ciki sai da ya mai kuka. Adamu ya ɗauki 20,000 ya basa. Na ce sai waye? Ya ce mun akwai Tijjani Gandu, yakan turo mai aike time to time, amma abin da ake barwa bai wuce abin da za a ci abinci tunda mutum ne ya girma kuma yana da bukatun rayuwarsa. Na ce mai to ina manyan yan fim da suke kyautan motoci, mawaka da mashina irin su Rara? Ya ce mun ya je office din Rara. Rara ya ce ya fitan mai office ba zai gan shi ba, amma ya turo mai naira 3,000. Na ce Aminu fa ya mun rantsuwa da Allah, ya ce min da ya je office din Aminu ma cewa Aminu ya dauke shi a fitan mai da shi a office ɗinsa. Na ce mai a social media ba ni zan fito in yi magana, ka gaya min gaskiya kar su gani su zo su cawuzin ɗinka. Ya ce ya tabbata abin da yake gaya min gaskiya ne, shi neman taimako yake ba zai min ƙarya ba. Alhamdulillah. Na ce mai to a cikin 'yan wasan Hausa film ka gaya min su waye da waye ba su san halin da kake ciki ba, saboda kar mu fito mu ce 'yan film sun ƙi taimakon ka ya zama kuma kaman abun mun aibata sa a idan duniya ko kuma mun nuna wa duniya cewa 'yan fim ba sa taimako. Alhalin akwai 'yan fim ɗin da ba su san halin da kake ciki ba, akwai wa'anda ba su sani ba kuma ya san da sun sani za su taimaka mai. Nace irin su waye? Ya ce duk hanyar da zai bi ya ga Nazir sarkin waka ya bi bai samu ba, kuma in ya kira shi waya ba ta shiga. Sannan irin su Abale da suke tashe suna Lawan Ahmad da sauransu duk ba san halin da ake ciki ba. Na ce mai to abin da zan maka na farko shine zan yi kokari in contacting din sun gaya musu matsalar da kake ciki, saboda idan muka fito yau duniya muka ce 'yan fim ba su taimake ka ba mai adalci ba, ba su sani ba. Alhamdulillah mun dawo daki mun kira Nazir sarkin waka ya responding, mun yi waya da shi, ya girmama ni na girmama shi, na ji daɗin mu'amala da shi. Na gaya mai ga halin da wane yake ciki, ya ce duk hanyar da zai biya same ka ya bi bai samu ba, yana cikin matsala, yana so a taimaka mai a kai shi asibiti. Nazir ya ce min yanzu me ake so? Na ce mai an ce ana neman kuɗin scanning 70,000, yau kusan shekara 2 an rasa wannan kuɗin. Nazir ya ce min insha Allah yanzu ya tura min 70,000 a kai Malam Lawan asibiti, kamar yadda kuke gani wannan bidiyon lokacin da je bashi 70,000 din da Nazir ya bayar kenan. A kai shi asibiti a je a yi scanning, ga hoton shi lokacin ana yin scanning din kun ga na dora muku. In an yi scanning sannan a gaya mai matsalar da ake ciki, insha Allah zai ci gaba da taimakawa. Nazir mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na kira Abale da faɗa muka ƙari, saboda na kira shi ya ɗauka fim ake, ya ci gaba da gaya bakaƙen maganganu sun za su taimaka sai an kira su, kuma ƙarya ne bai taɓa taimakon Malam Lawan da ko sisi ba. Tunda Malam Lawan ya ce min bai taɓa bashi sisi ba, shi kuma Abale ya ce min wai yana tura su na kalala su kai Abale kuɗi, ko su ne suke kwana da kuɗin kowa ba mu sani ba, ba ku taɓa bashi sisi ba. So a dinga taimako saboda Allah, ko da za a yi ƙarshe mai kyau. Alhamdulillah. Na kira Lawan Ahmad ya dauka izar so ake, ya nuna mun za su taimaka, har yau bai iya taimaka da ko sisi ba. Hasali ma banda mun yi waya da shi, mun haɗu da shi a cikin hotel a Kano a Ni'ima. Na ƙara maimaita mai maganan ya ringa ɓata rai iya kallo na, yana wata harara na, yana mun izza ya dauka nan ma fim ake akan za su taimaka, har yau ba su taimaka ba. Da ire-irensa suna da yawa 'yan fim da na contacting wanda har yau ba su taimaki Malam Lawan ba. Wannan bawan Allah yana neman taimako ne jama'a,
yanzu ana so za a mai aiki ne saboda kafofin sai an yi aiki saboda an ce wani kashin bayansa ne ya goce da wasu abubuwa a cikin test da scanning da aka je aka yi. Yanzu haka an fara bashi magani zai sha na kwana 15 sannan a yi aikin. Jama'a don sunan Allah 100 don soyayya da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na san a duk lokacin da na kawo muku matsalan mutane ce ku taimake su kuna yi, to a taimaka mu wannan bawan Allah saboda Annabi Muhammadu, saboda soyayyar da muke yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, ko dai ya gane cewa fim ba sana'a bace. Idan Allah ya bashi lafiya ya kama abin da zai taimake shi ta hanyar da ko abu ya same shi dama cikin mutanen arziki ya je su taimake sa. Ina so ku nuna musu cewa in ba sa taimako ku kuna yi, a taimake shi dan Allah dan Annabin Rahama Muhammadu Rasulullahi. Ni na san in na kawo muku matsala wallahi kuna yi, ku kuke supporting ina nake abin da nake. Mun gode ga account ina Aminu Abdullahi, sannan a cikin comment section ma zan sa. Me neman ƙarin bayani zai iya kira na.